baby yadda kike kwalwa abinci ko karatu ba ki haka. Kai Daddy, karatun ma ba abin mu a baya ba. To me aka koya muku a makaranta yau? Kalmomin Hausa. To gaya min kalmar da ta fara da harafin A. Abinci. To ba. Biskit. Brabisco. To ta. Cikin cikam chocolate. To da. Dambu doya tankali. To ba. Tablansu. Dama na ce ko kalmomin na abinci kadai kika iya. Ai baka ce banda kalmomin abinci ba. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Kai Daddy yau dai ka dawo da fara'a. Ai ko dai na an gobe irin wannan ba. Kwarai ko na dole ne. Mai girma gwamna ya naɗa ni S.A. Za a kai iyali na dukan ku Makka, sannan da albashin miliyan 5 duk wata. This gang is the most. Ai ko da mun taba. Amma ya ce sai na aure ɗaya shi ko kuma a koran aikin. Ko da tsohuwar shi zai haɗu ka aro Daddy. Ai ko ɗar aiki ba za a kawo nan gidan ba ƙara su kore ka ba fansho ba gratuity. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Baby! Yawwa, da na ce zan auro ɗiyar gwamna, da wa kika ce a haɗo? Da tsohuwar shi. Madalla, to ɗiyar ta kusa zuwa. A Daddy a hasa. Wai shi auren za a fasa? Kwarai da gaske. To saboda mi? So kake ta ida bige wannan zama makauniya? Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Baby, tunda na ce zan ƙaro aure kin ba zama cikin gida lafiya? Yajin aiki na yi. Na zaman gidan? To me aka yi maki? To, na gane. Hakuri zaki ai momin kice fa. Ai ko kai ne Daddy, ba za ka haƙura ba. To ya zaki da ita baby? Abincin gidan na daina ci. Kin yi daidai baby, har ruwan gidan ma kamata yake daina sha. Na zaci lallashi na za ka so kake in mutu na ma janyo yajin aikin. Dama yunwa nike ji, shiga zan yi in banki abinci. Yanzu. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Kai durin gona haka ake jinya. Ga mara lafiya kana feta kanka. Haushi ta bani ta cin komi. To kyale ta je kai bar ruwan flowers bari in je in sallah. Sun sabon lahiya ta karo da mun dan ka in je makaranta kawai. Shi durin gona wa ya ce ya bata madara a baki. Tunda ba ta iya sha likita ya ce ai mata allurar ta. A taimakan ba sai an yi ba. Yanzu ina iya sha da baki na. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Alƙuran kowa ya aje furen nan ciki ran da ita. Sarki na hura ta. A haba baby daga mana yake tambaye ni hura ni na ga wata hura. Dama maganin bera na saka dan in kama mai man dauke. Ije la Allah ya kai ni ta kashe ni. Sulaiman kaulin birre. Kai da ba kai ka shawara ba ni kake ma kuka. Bari ne ya ga da asibiti mo gala kona dan samu da abu kamar in mutu. Ban sa komai ba daman dan in ja ma kunne. Shikenan ya shanye man ba sa koyo ba. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Ya na ganki ke kaɗai baby, ke kaɗai kika dawo? Kaka Maido ne yana can ya sallame mai mashin. Kun zo kuma gashi zan fita yanzu. Yau Asabar papa ba a aiki, ina za ka? Gidan su momin ki zan je tunda ta yaji bata dawo ba. Bai kamata ka je ba. Saboda mi? Da ta yajin farko baka ga na bita ba? Eh. To yanzu fa? Baki bita ba gidan kaka kika je. Tun da kaɗai muka ta ci gidansu. Da ta gaji da kanta za ta dawo gidan nan. Ko dan kazin da muke ci nan gidan. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Yanzu har an shekara 60. Bayan shekara 60 kuma. Ƙasan mu mana baby. Da mai shekara 60, da mai 70, wanne ya tsufa? Yo mai 70 mana. Ƙarshen zamani, shekara nawa ake yi? Addini ya ce 60 au 70 wato 70 ko 60. Ta shekara 60, saura 10, kada ta hatse da mu. Tashi mu tai kawai daji. Ina kuma za mu. Iraki ko Amerika. Kin taba ganin nukiliya ko bom? A TV ba? To a zahiri zaki dinga ganin saman kanki ana harbowa. A bari mu mai da kayana. Ƙwara in mutu a ƙasashen da bom ya tarwatsa ni. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Wai shi wannan yaro har yanzu bai dawo ba na kagare in koma gida. Gida ba a cin kotu sai nama da madara. Wani yaro kuma kaka? Na nan gidan mana. Ai ba yaro nan gidan. Mai nan gidan. Wai dadi, yawan yi ka tsau kaka. Ikin da kanshi ba ni ne na yi shi ba. Kai ne kaka. Ya ce zai je ya maido moni. Amma na ba shi shawara. Ban sani ba ko ya bi. Wace shawara? Kin kyauta ni ma irin ta bani yana yaro sadda tsohon shi na man yaji. Daga nan bata kara ba. Kace shi ma ya tugu. To sai ma kuwa. Shi yasa an aka biye ni bai cewa komi kenan. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Kai ɗurin gona me kake yi nan cikin rana? An magani ne. Baki san kulorar bayar da ba ta san zafi ba? Oh, maganin ta ne. Bare kuwa shine. Inda sahi nake na kuma anan zan yi ni. Da nayi haka ba ni ba ta. Wannan kanka kaɗai kai mawa. Yan gidan ku ha. Kowa ya makan shi. Akwai yanda za ka yi maganin ta. Ba za ta shigo garin nan ba kwata-kwata. Yawwa. Gaya mini to baby. Bisa titi za ka ka baje. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen.
Kai. Ya? Kai wa ya ce maka ana hitsari a nan wurin? Wallahi ban sani ba. Ban san ba a yi a nan din ba. To duk wanda ya hitsari nan wurin biya yake yi. Hitsarin tsaye naira 1000 ake biya nan wurin. Wanda ya hitsari a tsugunne naira 500 yake biya. Dan haka sai ka biya hitsarin tsaye kai. Naira 1000 zan bada? Naira 1000. Ai ba hitsarin tsaye ne ba na tsugunne ne. Na tsugunne ne? Na tsugunne ne. Ina Allah ya taimake ni 500 kaɗai zan bada. Yawwa kata. Allah ya taimake ka. Mu ce ka tai. Kai shi banza. Wallahi na tsaye nayi. Fitsarin tsaye nayi. A gare da cuce shi. Daddy ga report ɗin makaranta ta na an so jiya baka nan. Wow, na ɗaya. Kyau baby, that's great. In Allah ya yarda sai kin yi gwamna. Kai a'a. To sai kin yi minista. To na gane. In Allah ya yarda ke zaki zama shugaban ƙasa mace ta farko a ƙasar nan. Ina duk bani so. To saboda ni? Ina aljanna nake son shiga. Ban gane me kike nihi ba. Shugabanninmu na yanzu. Me suka yi? Yawancin su duk an wuta ne. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Wallahi ba zan yarda ba 10,000 zaka bani. Dan Allah kai hakuri, dubun nan 8 ita ke nan. Kai na aka yi. Mashin da zai bani kuma ya cika min 10,000. Ni kuma na ce 8,000 take nan yi hakuri a sa. Yawwa, kai yanzu ina motar da zaka bashi. Ai ba mota bace ba keke ne ga yana. Kai yanzu dama keke za a baka ka bada mashin kai cikon 10,000. Bare kuwa, amma kai gara ne. Ai shi ya sani, gaban gari ba ta yi keke ya fi mashin daraja a nan garin. Bare kuwa. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Kai, yau akwai kasuwa. Yawwa ga ma wani fasinja nan kuma ba mashin ba kurkura. Fasinja na ne. Assalamu alaikum. Yanzu malam duk waɗanda na sai da ne. Da na sai da wani da baka ga an sa musu ganye ba. Express muke. Ina za a kai ka kohon marusa ko kohon dil. Yanzu duk waɗannan haya ake da su ina masa su. Ai duk sun tafi masallaci. Kai ya haka baka je sallin ba. Fasinja na gani shi yasa. Kana nihin yanzu da ke kuna kuke haya. Ba kai ka ce ke kuna sun hi babur daraja ba idan dare yayi. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Najeriya, Katsina. Ke me yake ma Dariya? Kai, me kuke yi ma Dariya? A'a ba komi. Wai ni raina ni kuka yi? Na rantse da Allah sai kun gaya min abinda kuke ma Dariya. A dama ta maka dokan nan daidai. Ta mi kenan? Ta hana hawa mashin karfe 7 na dare. To me aka yi? Ya sharban da ka dawo gidan nan da mangaraba. Karfe 1 dare kake dawowa kullum. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Ya mu samu ya musa bakin mu. Ya mu samu ya musa bakin mu. Ya mu samu ya musa bakin mu. Banda komai kuma ne kan banda kowa. Kai kadai na saka raina. Kaunar ka nake yabawa. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Yau na shigo yaƙi da jahilci nazari, sai na karanta wannan, amma bulanci. An ba mu bilanci. Kai nan lan kamfin, wai nazari. Ambulan, wanyo allan. Wallahi tunancin nan ya ga kai ina dan primary da kai duba ga secondary dan secondary zai kawo amal bil afa mala mu yan tashiri muke da wannan abu mala gashi da aka rubuta nan an ba mu balance. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Assalamu alaikum yarinya. Yara dai ba yarinya za ka ce ba Jaruma. To Jaruma na ga kina ta wasa da mota. Da ita kowa ya san ni a duniya. Ban gane ba kika ce kowa da wannan ya san ki a duniya. Ita ce dadi ya sawo mani. Na roƙi a ƙaro man anti guda 7. Ta yarinya waccan sabuwa ce hada leda wannan ko tsofa ce ko tayoyin gaba babu. Ai ta kwana 2 ne shi yasa. Ni ma baka ga na kwana 2 ba ga tayoyin gaban nan sun cire ba. A ban gane ba. Ka ganni da ƙofar marusa. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Wallahi bini wallahi a rutani babu a rutani kwani sirkani wallahi ban son durin gona. Wallahi ko dai ka amince mi aure ko kuma wallahi kan ya hari ne durin gona. Nan ce ganin baby. Na ga ƙarfe 1:30. Yanzu nan sai ta ga ƙarfe 7 za mu sha ruwa. Wannan ai mai sauƙi ne. To duba ka gani ɗurin gona. Bagwa ta wuce baby. Sai kuwa. A sai mu da baki. Yabba masha Allah. Na farfaɗo. Kaga yanzu bayan sallah saka rama. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen.
Alhamdulillah durun gona a an kira sallah. Gadi ne zaka sheka azhar ci aka kira ba mangarba ba. To kai baka san azumi ake ba zaka dura mai ruwa. Ai gware in karya maka azumin da ka mutu. Ja'iri to azumin nawu da kake tunanin ka karya na ka karya nawu na wurin ka naka na guri na. Yanzu dai azumin nawa shine naka. To ai kenan. Kaga inda kai ma na karya ma azumin naka. Kaga yanzu nayi ma wayo ka karya naka ni ka ba ni na shabar da niyya azumi na iya nan. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Baby ki bar wasan nan ki ci abincin nan. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Banda komai kuma ne kan banda kowa kai kadai na saka raina ƙaunar ka nake yabawa. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Allah zan samu Rotmas. Ina yaro nan ya maka kama da wani sai da Rotmas. Excel ba. Ina. Aspen ba. Babu. Rowan. Babu. Benson. Ba nan ba. Elmo. Babu. To akwai wiwi. Haba ko kai fa? Akwai shi ko? Amma dai saboda Allah saboda da rena arzikin da ma ka zo nan ka ce a baka Aspen da Benson wai har da wani tsohon mai daki amma wiwi da kake gani. Buhu mota akwai. Ai iroho mai nama ma duk wiwi da yake sai da nan garin ai nan yake sarin ta. Ce akwai buhu, akwai tiya, akwai rabi tiya, akwai kudu ta da gwangwani. Wai buhu da balli nan. Korar biyar ka bani. Ka samu. Sai dai kuma na ga kamar ta dan kusa karewa haka. Bata wuce bulli 2 ko 3 ba wadda ta rage. Amma na ko buhu kake so nan anan ake samun ta. Anan ne. Buhun nan ake samun ta. To wannan ta nawa take kenan? Wannan ina ganin wannan ba da wuce haka ko 350 ba. To ina wiwi? Wannan irin wiwi. Ba mu sai da wiwi nan. Daga kidan sai onga sai Mr. Chip. Milo. Ai su kaɗai muke sai da ana. Kai baka ce mu akwai wiwi. Da wasa nake maka. Ku yi follow da subscribe a YouTube da Instagram domin kallon sabbin shirye-shiryen. Durungana. Sarki ban labari. Barka da. Ya gwa muna lafiya. Ya da muna. Ya gida ya aiki. Alhamdulillah. Kai da muna fa gaskiya bane mun gode ma Allah. Alhamdulillah. Saboda haka abin da nake son gaya maka yanzu nan da ma wurin kaza ne. Ni ma daga tuko iroha me nan ma nake ko zan same ka. A matsayin ka na amini ne sarki uban labari. Wannan gaskiya ne. Dukkan nan da babban amini irin ka. Wannan gaskiya ne. To wani al'amari ya faru da ni. Yanzu aka ci giya nake yi. Ruwa ka san shekaran jiya aka yi kamar da bakin ƙwarya. Kwarai ko ni to da haka saman wadannan ruwa. idanuwa na Allah ya gwada min bakin ƙwarya. Da idanuwa na. Shi bakin ƙwarya. Ina kwance iya bacci ana shekaru wannan ana cikin shekaru wannan sai na fito daga gidana. Na zagaya daga nan na tafiya ta kai bakin agege. Na fahimce ka. Ina nan bakin agege sai na hangi sai aka walƙiya talau. Ta ga na hangi bakin ƙwarya ya karkata haka sai cin gidana. Haka rinka shekaru a sha. Da Allah da Ka samu ka da bakin ƙwarya na rinka zidda ruwa bakin gidana. Shi bakin ƙwarya. Wai dawo gidana dauki fitila ko na ga haske. Sai dan nan nemi gidana na rasa. Wannan ba wani abu mamaki bane ba. Kwalo ya tafi da shi. Kaɗan daga cikin aikin damuna. Wato ni ma nan hanzarin neman ka da nake yi. Allah ne iko. Shekaran jiya na sabuwar shuka. Na shuko masara. Wai da dawowa ta yau na je gonan nan sai na iske ruwan nan na shekaran jiya ya janye gonan nan gaba ɗaya. Shi ne dama na taho neman ka mu tafi cigiyar ainihin ita gonai. Ita gonar ta haka? Kai kafa ka ga mun magana banza. A bance ka ga mun magana banza ba da ruwa. Shi ruwan da ta bakin kai bakin ƙwarya fa. Bakin ƙwarya ka gani ya shi ruwa a cikin gidanka. Babu bakin ƙwarya? Yo to kai baka ji kunya kace man kaga bakin ƙwarya yana zuda ruwa ba sai dai na ce man ruwa ya janye gona ta. Amma da yana ruwa sama ko? Ina ni ruwa da magana da shi. Wallahi kai amma da gare. Kai karka ni. Kake dama na fuskance ka sai da ka bar labari sai ka sheko man ita. Sheka man ita ne? Sheka man ita kai. Ni da kai fa akan ƙaryen nan fa sai dai mai haka fa. Ku yi follow da Murnar sallah gun masoya duka gaba daya. Mun yi fatan alkhairi. Allahu ya maimaita mu yan uwa. Mr. Emir. Ranar sallah ni na fito. Masoya ku furfuto. In za ku zo da abinci to. A'a yan wasa. Ku fito wasa.
Wasan me? Wasan sallah. To dan me? Gode Allah da mun gama a wannan rana. Wasu ba sa a wannan rana. Kun ga mu kowa sai barka. Wasu na can ba harka. Wasu kotun sun sheka. To a dole mu tattaka kuma. Sai dai wani tsokaci. Cututtuka a zamani sun dame mu ilahu kana gani. Kai kaɗai ne za ka yi mana magani. 'Yan ta'adda suna mana razani. Su ma Allah ka yi mana magani.